akwai aikin da zaka ji ana ta cewa nayi mallaka bai mallake shi ba. Billahi lazi in dai ka gwada ka ƙara gwada ka tsaya ka aikata wannan aikin, ko aljani ne shi sai ka mallake shi, ko aljana ce ita sai ka mallake ta, ko aljani ne shi sai kin mallake shi. Albarkan manzo Allah. Bakar mallaka ce mai dimauta mutum ya zo ya neme ki da kafarsa a ranar da kika yi albarkan manzo Allah. Ki samu ragowar ruwan wankan jariri, ragowar ruwan wankan jariri zaki samu, ko ka samu ragowar ruwan wankan jariri ka zuba shi a kofi haka ko kuma wata jarka, ka je ka ɗebo ƙasar gidan tururuwa guda 7, ki ɗebi waccan ki ɗebo waccan ki ɗebo waccan guda 7, ki zo ki haɗa su cikin wannan ruwan, ki girgiza su, ki buɗe ruwan ki masa tofin ya wadudu kafa 1111, kafa 1111. Idan kika yi wannan tofin in zaki wanka ki dan ɗiga wannan ruwan cikin ruwan wankan ki je ki wanka. Albarkan Muhammadin Rasulullahi zaki ga abin alajabi. Kina wankan kina kiran sunan shi, zaki ga bala'in soyayya a ranar da kika yi wankan da kafarsa zai neme ki. Albarkan Muhammadin Rasulullahi. Idan kina so aikin yayi zafi ki yau ki gobe kuma ki jibi, kwana 3 kenan, zaki ga abin alajabi bi iznillahi ta'ala. Wannan daga naku sai dikar da wassalamu alaikum.